أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. كراتنا فرقو أولا لتافنا مشيني المجرد والمزيد. المجرد da mazid kamar yadda muka sani dukansu af'al ne. Mun san fi'ili ya kasu kashi uku: fi'il madi, fi'il mudari da fi'il amr. To su ukun nan aka sake dunkula su sai aka kasa su kashi biyu. Al-mujarrad muna da mujarrad madi, muna da mujarrad mudari, muna da mujarrad amr. Haka ma mazid muna da mazid madi, muna da mazid mudari, muna da mazid amr. Kowanne za a yi mana bayani akan sa insha Allah. To a takaice ta'arifi akan mujarrad da mazid shine al-mujarrad huwa kullu fi'lin alladhi hurufuhu al-asliya duna ziyada. Duk fi'ilin larabci wanda harufansa na asali ne babu ƙari ana ce masa al-mujarrad. Shi kuma mazid shine huwa kullu fi'lin zida fihi harfun aw akthar. Duk fi'ilin da ya zama an masa ƙari na wani harafi guda ɗaya ko sama da harafi ɗaya ana ce masa al-mazid. To wajen ƙari ɗin ana ƙarawa salo uku ne. Ana iya ƙara harafi ɗaya, ana iya ƙara harafi biyu, ana iya ƙara harafi uku. Ba a ƙara ma fi'ili harafi huɗu. Yawwa za mu zo mu ji dalili a gaba insha Allah. To sai suka ɗauki mana na farko al-mujarrad shine abwabul mujarrad. To shi mujarrad ɗin ya kasu kashi biyu. Akwai thulathi, akwai ruba'i. Kamar yadda za mu gani a ƙa'ida. Ƙa'ida ya ce mana al-fi'lul mujarrad isman. Fi'ili mujarrad ya kasu kashi biyu ne. Thulathiyun wa ruba'iyyun. Akwai mai harafi uku, akwai mai harafi hudu. To ya ake gane fi'ili mujarrad mai harafi uku? Ya ake gane fi'ili mujarrad mai harafi hudu? Shi mujarrad inda ake gane sa shine idan na kawo fi'ili misali mu ɗauki zahaba. In na ce zahaba za mu ga harafinsa uku ne, zal da ha da ba. To inda zan gane cewa mujarrad ne shine in har na share harafi ɗaya daga cikin harufa ukun nan, sauran harafin da suka rage ba za su bada ma'ana ba. Idan na share zalun na ce haba ba zai bada ma'ana ba. In na share ha'un na ce zaba ba zai bada ma'ana ba. In na share ba'un na ce zaha ba zai bada ma'ana ba. To yanzu shi yasa zan ce duka harufansa ukun nan asliya kenan. To sai mu ce kasancewan harafinsa asliya ne sai mu ce masa mujarrad. Haka idan na ce zalzala, kun ga zalzala shi ma fi'ili ne amma mujarrad. Me yasa? Saboda duk harafin da na share a cikin harafi hudun nan sauran ukun ba za su bada ma'ana ba. Sai mu ce masa mujarrad saboda hurufuhu asliya ne duna ziyada. To in muka dauki zahaba za mu ga harafinsa uku sai mu ce masa mujarradun sulasi. In muka dauki zalzala za mu ga harafinsa hudu sai mu ce masa mujarradun ruba'i da ire-iren misalan da suka zo akai. Sai ce fa thulathiyu, shi thulathi din mai harafi uku kuma mujarrad lahu ma'a mudari'ihi sittatu abwabi. Yana da madinsa da mudari dinsa kofofi guda shida ne. Ma'ana idan na ɗauki fi'ili mujarrad sulasi da madinsa da mudari dinsa a haɗe, lahu dinnan ana takdirin a ce lil madi ma'a mudari'ihi. Aka ake takdir. Lil madi ma'a mudari'ihi sittatu abwab. To shi abwab ɗin nan jam'i ne na bab. In aka ce bab shine ƙofa. Duk gida ko ɗaki in mutum zai shiga ka'ida zai shiga ta ƙofa ne ko wa'tul buyuta min abwabiha ji Qur'ani. To shi ƙofa ɗin sai ya zama duk fili mujarradu sulasi dole ya biyo ta ƙofa ɗaya daga cikin shidan nan kafin a ce masa kalmar larabci. In ba haka ba za ka faɗi fi'ili ga harafinsa uku sarai ga kuma mujarrad ɗin ne sarai, amma in baya da ƙofan da zai shiga ta cikin ƙofofi shidan nan ba kalmar larabci ne ba. Dama dalilin zuwa da wayannan ƙawa'id ɗin kenan. Kalmar wani yare ne daban amma ba larabci ba. An fahimta? To shi sake kiransu abwab. To su ne ga su kamar haka: nasara yansuru, daraba yadribu, fataha yaftahu, fariha yafrahu, karuma yakrumu da kuma hasiba yahsibu. To kamar yadda suke bayani shine harafi na tsakiyar ne ake kallo a madi. In na ce nasara mu kalli harafinsa na tsakiya za ku ga ya ɗauki fat'a. To a mudari zai ɗauki damma a na farko kenan shine yansuru. Idan na ɗauki daraba kuma za ku ga harafinsa na biyu shine fat'a ɗin har wa yau.
ya ɗauki fat'a, a mudari'insa kuma ya ɗauki kasra. Kun ga mun samu biyu. Idan na zo wannan za mu ga harafinsa na biyu fat'a, ta'un ɗin ya ɗauki fat'a, a mudari'insa za ku ga ya ɗauki fat'a. Kun ga an samu hawa uku. A fat'a madi ya zo halaye uku a mudari, da damma, da kasra, da fat'a irinsa. Idan muka ɗauki kuma na gaba fariha za mu ga harafi na biyu ya ɗauki kasra. To kasra yana da hali biyu ne kacal. Shine zai iya zuwa da kasra irinsa, shine zai iya zuwa da fat'a irinsa, zai iya zuwa da fat'a shine zai bamu yafrahu kenan. Zai iya zuwa kuma da kasra shine zai bamu wancan hasiba yahsibu kenan. Kun ga fat'a yana da hawa uku, kasra yana da hawa biyu, shine da fariha yafrahu da hasiba yahsibu. Sai shi kuma damma yana da hawa ɗaya ne tal, shine ra'un da ya ɗauki damma a mudari ɗinsa ma zai ɗauki damma. Kaga kenan duk fi'ili in ka zo da shi in dai mujarrad sulasi ne sai ka kalli harafinsa na biyu a madi. Kana kallon harafinsa na biyu a madi, wasalin da ya baka to dole in dai fat'a ne yana da kofa guda uku ne kacal da zai iya shiga. In ba shi a cikin ukun nan ba kalmar larabci ne ba. In harafinsa na biyu ya baka kasra ne yana da kofa biyu tal da zai iya shiga. In ba shi a cikin biyun nan ba kalmar larabci ne ba. In harafinsa na biyu ya ɗauki damma ne yana da kofa ɗaya tal da zai shiga. Don haka babu fi'ili mujarrad da zai zama amadi ya ɗauki damma a mudari ya ɗauki fat'a, babu. Ko amadi ya ɗauki damma a mudari ya ɗauki kasra, babu. Amadi ya ɗauki damma a mudari ya ɗauki yawwa biyun nan, babu, sai dai ya zama damma irinsa. An fahimta? To wannan shine abwab al-mujarrad. Za mu zo mu kawo misalai insha Allah da za mu gane. To bari mu kawo misalan daga nan kawai. Idan na ce zahaba da na ɗaukar misali ɗazu, zahaba yadhhabu, za mu ga zahaba ya ɗauki fat'a fat'a fat'a, yadhhabu ya ɗauki fat'a sukun fat'a damma. To sai mu zo mu duba a ƙofa guda ukun nan da nasara da daraba da fat'a wanne ne mudari ɗinsa ya dace da yadhhabu? Sai mu ce to zahaba yadhhabu ya dace da fataha yaftahu. Sai mu ga wasalinsu ya zo iri ɗaya. To wannan ƙofan da zahaba yazhabu ya shigo kalmar larabci kenan. Inda bai zo a fat'a yaftahu ba kalmar larabci ne ba, in kuma babu a cikin sauran biya. To shi yasa aka yarda, duniya suka yarda zahaba yazhabu kalmar larabci ne saboda yana da babu ana. Haka idan na ce kataba yaktubu, za mu ga lil madi da mudari ɗinsa zai fita a ɗaya daga cikin babu guda shidan nan, shine nasara yansuru. Ma'ana kataba nasara, kun ga fat'a fat'a, yaktubu yansuru, kun ga fat'a sukun damma damma. To kofansa kenan. Inda bai biyo ta wannan kofan ba sai mu ce kataba yaktubu ba kalmar larabci ne ba. To a larabci sai mu ce kataba yaktubu min babi nasara yansuru. Haka zahaba yadhhabu min babi fataha yaftahu. To za mu ƙara misali ɗaya sai mu ci gaba. Idan muka ce alima ya'lamu, kun ga alima ya ɗauki fat'a kasra fat'a, ya'lamu ya ɗauki fat'a sukun fat'a damma. To sai mu duba zai fita mana a mene? Fari'a yafrahu. To sai mu ce alima ya'lamu min babi fari'a yafrahu. To wannan ne sa shi ya zama kalmar larabci saboda ya shiga ta fariha yafrahu. To haka ire-iren misalan fi'ili da yawa za ku dinga kawo su akan wayannan abuwa din. Amma sai ya zama mujarrad ne sulasi. In ya zama ruba'i to baya cikin wannan. محمد في الأولين، صلى الله على محمد في الآخرين، صلى الله على محمد في النبيين، صلى الله على محمد في المرسلين، صلى الله على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدر المقدار العظيم.